mutumina mai gidana bana 2023 din nan siyasar nan mai zuwa gaskiya Allah ya da zaratan yan siyasa a ciki musamman ma mutanen Jos da ga Allah ya taimake su sun samu wane fa wani bawan Allah ne ana kira ne Alhaji Kebi Adamu ya fito dan majalisar ref ina fa Jos dan Jos ne yayi ya sunan shi ya kace Adamu shi fa Alhaji Kabir Adamu shi fa na shi fa okay ka san shi ne Adamu ka san shi Alhaji ne Kabir Adamu na san shi ka san me yayi musu ya kai kanne na makaranta Allah wallahi yayi mana bohol Allah ya zuba mana tituna a angonku yake ne imana mutumina ka hada da shi mana to kai bari ma ka ji kaga ya sai mun wannan wayar ka ganta Allah har number su kana da ma ina da number shi mana dan layin mu ne fa Bose! mana Bose! Kai dalla dan wala mana baka hannu ga gaisha kare na mutane. manta da shi yunwa yake ji yanzu nan na yunwa yake ji manta da shi Allah ya faru corona ce ta yi kamu corona ta dawo Yanzu ga kebi ne yasa aka siya in garaba mutane. ni da na sani ai da wannan sai gida Wani corona. corona Eh. durun uwaka